ya kar sare ki ya sare ga bai ki da bai ki Allah ya saka ni ki da aljanna da firdaus Allah ya saki zama idina da koyo ga sauran manyan matan shugabannin mu ne musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Abujiya mai kuwa mai rubutu da ya nuna mana wannan rana ta farko da muka kaddamar da Ramadan lalata a garin Arkunmu ta mata, ina roƙon Ubangiji ta'ala ki saka waɗannan mata da alkhairi. ليتك دوما قريب.